yanzu kai mara zuciya dama har yanzu kana nan ai sai da na ji wannan kakin naka na san kana nan duk ka cika min gida da kazanta yanzu dan Allah mai gida tun jiya amma baka fita ka nema mana abin da zamu ci ba wanda abinki ita larura mutum ya yi wa kansa ai sai da ki taya ni da addu'a Allah ya yi min wannan lalura ni ma ba so nake ba lalura yanzu da kin san abin me nazo da hikiya haka ha ba da Allah kai uwar gida yanzu kin ga nan na fita kenan naga kanzan nan ana neman kai da shi na karbo ki wanke ki zo ki hada mana shi da Allah tun da za ma jiran fitowar ki nake naga kina bacci ne ba na so na tashi zo ki kwadanta mana to ni akuya ta yanzu da zan ci wannan ni akuya ta da zan ci da wani zan ci wannan abun wannan fa kanzo ne fa akuya fa aka amma wannan din aka tafi kan akuya kanzo ne fa mai kyau fa ki duba lamarin nan ki gani ha ba mai gida wannan abun akuya aka tafi ba ka zo ka karbo fi sabilillahi mun zaka dobin Allah ba zan iya ba inna lillahi to ni akuya ce da zan ci wannan rashin zuciya har ina gaskiya da sahim ki zo ki dauki abincin nan ki kwadanta mana shi da Allah da Annabi sai ba nake jira fa ni akuya ce da zan ci wannan ni hada mun in ke ba za ki ci ba ba zan iya ba ka dauka ka hada da kanka shugaban marasa zuciya haka za ka kare wallahi na gaji sai dai ka sauwake mun ba zan iya ba na fi son ki ma yanzu shi yasa ma na ji na gaji lokaci ne yanzu ke dambun shine abun wulakantawa ki dole da wannan biki ga abincin nake dafa mana amma ki ba ki ni na gaji kawai ka sallame ni ki dau dambun nan ki hada mana da gida ni zan dafa wannan abun ko akuya aka kaiwa kafin a samu wanda za a ci sai ka duba wannan kanzan dan Allah dan Annabi ki hada in ma ki ba ki ba ni zan ci ba zan iya ci ba kai ma din kiya ni zan dafa wannan abu ni zan dafa maka wannan abu sai ka ce wata akuya Alhamdulillah wa inna ilaihi raji'un in Allah ya hada ka da mace kai ba dai ni ma da laifi na wannan kaddara